sai Allah ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, Allah ce to amma wadda aka bashi littafinsa da damansa, Allah ya sa ta damu za mu karbi littafin. Allah ya mana afuwa ya mana rangwame. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wadda aka bashi littafinsa, Allah ya ce da damansa, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, Allah ya ce to da sannu za a mai hisabi mai sauki. Hisaban yasira shine bijiro da ayyukan da a yi kawai. Kayi kaza ya ce Allah na yi. Allah ce to shikenan, magana ya wuce ka tafi abunka. Annabi ya ce amma duk wanda aka mai munakasha keke da keke, annabi ya ce sai an azabtar da shi. Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, duk wanda aka bashi littafinsa ta hannunsa na dama, Allah ce za a mai hisabi mai sauki. Wayan kalibu ila ahlihi masrura, zai koma zuwa ga iyalansa a cikin aljanna a cikin farin ciki. Allahu akbar. Domin dama a duniya ya zauna a cikin iyalansa a cikin fargaba. Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. الله يجي والذين آمنوا وأن سكي إيماني واتبعتهم ذريتهم بإيماني، سي ذرية سكا بكن تربة سو da imani, sun tsaya akan imani, sun yi ayyukan kwarai, kuma sun yi tarbiyyar zurriyarsu akan imani da aikin kwarai. Wannan zurriya sai suka bi hanyar iyayensu na imani da ayyukan kwarai. Allah ya ce alhaqana bihim dhurriyyatahum, za mu riskar da zurriyarsu gare su a gidan aljanna. Aljanna hawa ne, wani yana hawa 2, wani yana hawa 10, wani yana hawa 100. To wadda ya yi imani ya mutu akan imani da ayyukan alkhairi, sai zurriyarsa 'ya'yansa sai suka bi wannan turba na imani da ayyukan alkhairi, to idan yana mataki na 100 ne su suna na 2, za a ɗauke su a kai su wajen babansu saboda a faranta mishi. Allah kenan. alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Allah ya ce ba za mu tauye musu komai a aikin su ba. Kullum ri'in bima kasaba rahin. Allah ya ce kowane mutum jingina ne a jikin aikinsa. Dama in ka je lahira kawo aiki a sake ka, ba aiki a rike ka. Me zai belin ka aiki? Imani aikin kwarai babu, kai za a rike. Wa amdadanahum bi fakihatin. Allah ya ce kuma za mu yalwata musu 'ya'yan itatuwa na marmari walahamin da nama mimma yashtahun, wadda suke sha'awan su ci. Allah ce shi za su ci. Walahamin mimma yashtahun, nama Allah ce wadda suke so. Amin. Insha Allah yatanaza'una fiha ka'san. Allah ya ce kuma za su yi ta musayan kofunan giya a gidan aljanna. Wannan in sha sai ga kamar duk 'yan aljanna ba wanda ya sha irin nashi, sai ce zuba nawa ka sha kaci. Wannan ma sai ya ce kai
yadda ya ji ɗanɗanon sai ce kai wani zuba nawa haka damu yi ta yi a aljanna insha Allah yatanaza'una fiha ka'san la lagun fiha. Allah ce in an sha ba a tambele, ba yayyasar magana, ba mummunan magana, ba za a sha wannan ya zagi wannan ko ya cutar da wannan ba. Wala ta'afim, kuma in an sha ba za a yi laifi ba. Wala ta'afim, kuma in an sha ba sabon Allah bane. Wa yatufu alaihim gilmanun wildanun mukalladun, waɗannan yara na gidan aljanna suna kai kawo akan yin aljanna. A zuba kaza, a sa kaza, a ajiye kaza, a kawo kaza. Wa yatufu alaihim gilmanun lahum, Allah ce waɗannan yaran su na gidan aljanna suna ta kai kawo, suna musu hidima ka annakum lu'lu'un makanun. Allah ce su yaran ka ce lu'lu'u ne rufaffe. Shi fa yaro da yake sabis wa mai gidansa, Allah ce kamar lu'lu'u. To mai gida fa Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Yan aljanna sai su juya, sashi ya kalli sashi, yatasaalun, suna tambayin junansu, suna hira. Idan ma mun karanta wannan a suratul tur suna taɗi. Qalu, da su ce ma junansu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Mun kasance kafin zuwan mu nan a duniya fi ahalina a cikin iyalanmu mushfiqin, mun rayu ne a cikin fargaba da kuma tsoro. Wancan fargaba da tsoron da suka ji a duniya shi ya haifar musu farin ciki a cikin iyalansu a lahira. Su kuma 'yan wuta zaka ga anan innahu kana fi ahalihi masurura, shi kuma a duniya yayi wannan holewan, to a can kuma rai zai ɓaci. Duk wanda ya san rayuwa ya san mas'uliya ta iyalai da yake kansa da 'ya'ya da suke da ya haifa, to rayuwar dole akwai takazansa. Duk ɗan da ka haifa a duniya, doka ne a musulunci, shekara 7 annabi ya ce ya fara sallah. Kaga ba kowa ya san wannan ba cikin iyaye. Yanzu wani ɗansa shekara 9 10 ma bai san yaya yake ba, zai fara mishi maganan sallah ne lokacin da ya fara zama saurayi. Daga shekara 7 annabi ya ce ya fara bautan Allah. Bai zama farilla a kansa ba, amma shine matakin farko. Ɗanka in yi shekara 7 dole ka koya mai sallah, ya san yaya ake alwala, ya san yaya ake sallah, ya san yaya ake tsayuwan sallah, ya san yaya ake sujuda, ya san duk waɗannan abubuwa. Haka ubangiji ya yi umarni. Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin. Annabi ya ce ku umurci 'ya'yanku da sallah daga sun cika shekara 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10. Annabi ya ce duk wanda ya kai shekara 10 baya sallah, annabi ya ce ku buge shi. Kowace uwa ɗanta a shekara 7 aka ce ta umurce shi ya fara sallah, to wata ita ma bata iya sallan ba. Ita ma bata iya sallan ba, balle ta koya mata. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.